wannan ƙasa ta mu Najeriya Allah ka zauna da ita lafiya. Allah muna cikin wani muyacin hali ba wanda zai fidda mu sai kai. Allah ka fidda mu. Shugabanninmu Allah ka cika zukatansu da tausayi, ka cika zukatansu da rahama, ka haɗa su da mashawarta na ƙwarai. Wallahi har tausayin mutum yake in ya samu shugabanci a Najeriya, har tausayinsa nake. Saboda mugayen mashawarta. Wallahi ka zama shugaba ko na local government ko na jiha ko na ƙasa, makaho ake mai da kai, bebe ake mai da kai, kurma ake mai da kai. Wallahi ba za a yadda ka ga komai ba, ba za a yadda ka ji komai ba, kuma ba za a yadda ka san komai ba. Sai kaga lokacin da kake jawabi kana ƙarya, mutanen ƙasa kuma sun san ba haka bane, saboda wanda suka rubuta maka shirme suka rubuta ma, sun ci amana. Mafi yawan wanda suke kewaye shugabanni wallahi ba waɗanda suke ƙaunar ƙasa ko alheri bane. In ka zo zaka ga shugaban ƙasa an dinga maka wuri-wuri kenan sai an kore ka. Duk zuwan da muke ba da shawara sai da aka yi wuri-wurin da aka hana mu zuwa. Ko kuma a ce me zaka faɗa? Kamar ya me zan faɗa? Nasiha zan yi. Wallahi da duk wata uku sai an kwashe malamai mun je mun zauna da shugaban ƙasa duk wata uku, amma wallahi yanzu ina ji wani shekara kusan 1 da rabi wallahi an hana mu zuwa. Wani zuwa da muka yi na ƙarshe ma wani wulaƙancin da aka yi mana, muna hotel wallahi muka zo ɗakunan mu a rufe su. Abinda kiɗin da suka bamu a ce na kwana ɗaya ne. Muka zo kowa ya zira, Professor Salisu Shehu ya zira nasa bai buɗe ba, waye ya zira nasa sai suka kira ni, aka raba kalla duk mun zo ɗaki a rufe. Na ce ni ma na a rufe yake. Me aikinka, me amfaninka? Ba kai ne ka ce wa Jonathan ya kamata ya rizanin saboda ba zaman lafiya a ƙasar ba? Me yasa kai ba za ka yi rizanin ba in ba za ka iya ba? Wannan wani irin ta'addanci ne? Me muke bukata a ƙasar? Duk abin jin daɗin rayuwa babu, kuma rayuwar ma ba za a bar mu yi ba. Kisa babu gaira babu sabab. Jaharka inda ka fito, jahar